Batun Kaduna da Abuja abu ne da ya ɗauko tarihi mai tsayi. Haka. A lokacin da na fara aikin bin barayin nan, na tarar da jami'an tsaro a Kaduna duk manyan barayin da sai tara hanyoyin nan su san su. Idan suka ji an yi fashi an faɗa a rediyo ma zuwa suke gida sare su. Akwai mu'amala tsakanin su da barayi wanda yake har ta kai ma za su kama ɓarawo ko su raba shi da matarsa ta aure shi. Jami'an tsaro yana auren ɓarawon ɗan fashi, matar ɗan fashi a Kaduna. Kuma abin kullum ƙaruwa yake. Wanda kuma bayan haka a duk wani tsohon ɓarawo da ya tsufa da girma a ƙasar Kaduna sai ya rabu jikin hukuma. To kana da hujja? Zancen da nake ma yanzu inda gwamnati za ta yi bincike, bafulatanin da aka karya shi tsakanin Zaria ko a kwanan nan, wanda aka karya shi tsakanin Zaria zuwa Abuja zuwa Niger, za ka samu mutum ya fi 5,000 wanda aka karya shi. Wanda wannan ya kontributin sai shigar da yaran 'yan fashin a yaran Fulani sata da yawa. Me kake son gani? Da ya kamata gwamnati ta yi bincike a Kaduna da Abuja da Niger. Duk manyan barayin da na kama da wanda na kore su da su ne wai masu jami'an tsaro a area. Kuma gaba ɗaya Fulanin nan sun karya. Kai ina gaya ma akwai 'yan fashi da suke zina da matan Fulani. To Fulanin nan jahilai ne. Kuma zuciyarsu daban ne. Ka je kai mutum ya je bai sata ba ka kama shi ka doki ubansa ko wani ma mai kashe iyayen barayin ma tsofi, iyayen Fulani ma tsofi. Kaga duk wanda aka doki ubansa a gabansa bindiga zai nema. Wanda aka zina da matarsa ko kanwarsa ko yarsa bindiga zai nema. Wanda aka tsaye mara shanu bindiga zai nema. Ina tabbatar maka inda Najeriya tana son zaman lafiya da bincike kamata ya Kaduna. Ka binciki jami'an tsaro da 'yan banga na Kaduna da Zaria da Niger da Abuja. Wallahi sai an ga abin da ba a taba tsammanin za a gani a Najeriya ba. Yaran nan da suke sata duk kuɗin da an karɓe a hannunsu. Kuma duk yawanci wanda sai kungiyar mai ta Allah na Kaduna da gwamnati da SS za ta yi bincike a kansu. Da wallahi sai an yi mamaki abin da ke faruwa. Yanzu a Zaria akwai mutumin da yanzu na aka yi min complaint plan. Yau din ya tara saniya ta kai 1,000. Ka fahimta ko? Haka. Kuma shanun nan ba na ɓarawo. Kuma duk iya shawarar zan ba hukuma na bata. Kuma ba ɗau mataki ba da haka a laifin yanzu na hukuma ne. Jihohin kudu maso yammacin Najeriya sun kaddamar da jami'an tsaronsu an ba su kayayyakin aiki. Ko da shi gwamnatin tarayya ta soke su, ba ka ganin sai dai an shigar da jarumai irin ku wajen harkan tsaro? Gabarin gaya ma wannan jami'an da suka sa su ƙarya ce. Mutumin Najeriya mutumin kirki baya yadda ya ɗau bindiga zai faɗa. Mai ilimi a Najeriya baya yadda ya faɗa ɗan uwansa. Ka fahimce ni? Haka. Ko gidana da in fara yin abin ga mai hankali ya zo min for 19 ne. Ko ya zo ya amfani da suna na cikin su mutane. Duk wani sibilin da ya shiga harkar banga mai gaskiya a cikin su zaka samu mahaukaci ne. Amma in mai hankali ne shiga harkar banga criminal ne wallahi. Arewacin Najeriya yanzu dan banga ya ninka police da in haɗa police din Najeriya da ɗan sandan Najeriya da sojan Najeriya da civil defense da SS dan banga ya ninka so 5. Kuma duka ina operation da sai na samu dan banga yana ciki. Da haka zancen dan banga ba zai gyara Najeriya ba. To wa zai kawo wa Najeriya ɗauki kenan wai? Laifin 'yan siyasa ne. Ya kamata a gyara police. Ba mai gyara Najeriya wajen ɓarawo sai police. Sai an gyara shi. Duk abin da jami'an tsaro ko 'yan sanda ke cewa ashe duk gaibu ne kawai. Babu yadda za a je kullum shekara yanzu 22 nake a wannan harkar. Kana ji ko kullum jahili ake kashewa dan Fulani. Kuma dan Fulani nan da gari ake ɗaukan bindiga a kai masa. Kuma bindigogin nan ta kama shekara 20 da ta wuce. Dukkan daga jami'an tsaro ake ba su. Wanda na kama su aka ba da su sake su ake. Kuma in aka sake shi yaron sa ne a ofis. Kuma wa'ansu ma sai na kama su an yi press IG ya kore su a aiki. Ka fahimta ko? Wata kungiya da garin su zo ta mai da shi aiki.